mu je magana waya wallahi mu je. Ah wannan iskanci har ina. Ka tuna alƙawarin da na masa. Ka san na gaya ma idan ka shigo gona ta a ruwan sanyi zan kaddamar ma. Ko kiji bai zai ki gani ba, ko ba gaskiya ba. Haka yaran nan yaudari yara. Tashi a sago wai zai masa abin nan ki dinkidir kansa to ni ma Allah ya kawo ni wannan gwadabi. Yarinya Allah ya miki albarka. Aikin ki yayi kyau. Sako. Da ubangiji Allah zai yi kandir. Malam. Daga yau ka ƙara neman matan mutane. Malamai ita muka yi plan. Na ce ta jaji wurin kai. Kai mai dubu ko? Za ka yi magana yanzu. Na ce za ka yi magana yanzu. Zan faɗi ma kunna. Malam. Da kunni na ras. Malam. An taɓa ma kaciya. Haka ma na zo. Haka ma na zo. Tas! Ke zo ki kama shi cikin wando. Yau zan ma shayi. Yau zan ma shayi. Sama! Allah! Nurkan mu ne ya! Wai na yawan gaya maka gidan abinci yana buƙatar a dinga kula da kulawa a daina barin mutane sakaka suna ba da tsari. An gama. Lokaci ne yanzu na da aka nemi tsaro. Wallahi an gama na gaya mu. Yanzu nan kumuro ya zo da dodo gulmin me jaka. Akwai matsala fa. To da Allah ka bashi. Okay shine ka bashi. Dam shi kenan. Wallahi ba za a saki. Ai tunda kace ba kace wannan. Assalamu alaikum. An gama. Alasan ya kasuwa. Lafiya lau wallahi. Ya gari. Ba na da ba. Akwai farfesun ragon nan? Akwai na rago, akwai na kaji, har da na kifi. Ai ina ta cikiyar ki wajen dan soja. An kare. Kuma an biyan gidan tara ne a samu a ajiye shi a gefe. Za a gyara mu je wacce rumfa. Yawwa kaga. Nan yau. Madalla. An gama. Madalla. Kai. Ilahi lizi. Kai. Wayo Allah.